kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahamudu Sayyidul Kauni. Uwa uba ban sa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ne. Idan ina tuna girman ka sai na mauce, ta yanda Allahu ya nuna kayi zarce. Kana kafar annabi sanda rabbi yayi zance, dole ma na ce duk makiyin ka babu shi bani. Allah ya ɗaukaka girman ka shehu takalmi, Allah ya bar mu da ƙaunar imamu takalmi. Allah ya tarwatsa makiyan ka sidi takalmi, dan isar habibi na almakiyu almadani. Ashe dukan girma na gurin ka takalmi, ashe dukan matsayi na gurin ka takalmi, ashe dukan daraja na ƙasan ka takalmi. Tun da kai na annabi ne ɗan Sayyidul Kauni. Uwa uba ban sa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ne.